labarin mutuwa Ahmad wani abu ne mai ciwo da tsananin zafi da raɗaɗi da ba na hirar, ba na son wani yamin, ba na son wani tambaye ni. Ko waƙar Ahmad aka sa sai in kalli mutum sai in ga mene mai. Sai dai kawai na tuna shi na mai addu'a. Wani labari ne mai ɗimautar da mutum da ƙarancin shekaru. To dai alhamdulillah. Astaghfirullah. Subhanallah, ba dai abin da zan ce sai dai in ce Allah ya ji kan Ahmad. Amma kullum in na zauna na dai yi rashin masoyi kawai. Farko dai Ahmad ya tafi Maiduguri, da ya zo Azare ya ce min, ya kira ni ya ce to fa Hafsat ga ma Azare. So sai na tambaye shi ina ne Azare, sai ce min wani ƙauye ne kafin Wudil, gaba da Wudil. Sai ya ce min Hafsat kin san ina son ki? Na ce mai ina san kana so na Ahmad, wannan wani irin magana ne. Shi kenan maganar mu ta ƙarshe da ni da shi, sai na ji ina jin zafi, na ji ina jin sanyi, na ji ina jin yunwa. Na je na dafa indomi guda ɗaya, na kawo falo, na sa da tukunyan, na ɗauko blanket na lulluɓa, na fara cin indomin na batta. Sai wani ɗan juma ya zo sai ya ce min ina wayata take. Sai na ce mai ga wayata nan. Sai na ce mai meye, sai ce in zo mu tafi gidan Ali. Sai na ce mai Ahmad ya rasu. So shine abin da ya faru. Ba wani ne ya gaya min ba, san akwai abin da a jikinka ma za ka ji. To na shiga wani irin yanayi wanda lokacin ina ta kaba. Sai akwai wata Asma'u, ita take kwanciya a bayana, in na zo na kwanta a kan katifa sai in kwanta a gefen haka, sai ta kwanta a bayana, sai in ji kamar ana kwashe ni. Idan na ga mutum yana dariya sai in tambayi mama, in ce mama ni yaushe zan fara dariya? Sai ta ce min zaki dariya lokaci. Ina tuna Ahmad, ko da mutum ne ya tsayar da ni ina tafiya ya ce ina son ki, sai na tuna Ahmad. Saboda Ahmad mutum ne wanda yake daraja mace, yake mutunta mace, yake ba mace duk wani girmanta, yake sanya gade rayuwar mace a cikin ingantacciyar rayuwa. Fatabarakar Rahman, ba abin da zan Ahmad sai dai addu'a. Shekaranmu 1 da wata 6. Yau bayan rasuwar Ahmad na aure har guda 2, amma kuma duka Allah bai tabbatar da zaman ba. Rashin zaman aure na duka ba shi da alaƙa da rashin Ahmad ko kuma tunanin Ahmad. Ina da wata swaitar shehu gobe hajji tana nan. Duk lokacin da na ɗaga swaitar na kalle ta ina jin daɗi, ina tuna abubuwa da yawa. Babu wani abu da zai sa in manta da Ahmad. Wani lokaci idan na sa shi akan status ɗina ina mai addu'a sai a ce wai har yanzu baki manta da shi ba. Wani ya taɓa gani ya ce tun da nake binki ban ga kin sa hoton Ahmad ba sai yau, ashe baki manta da shi ba. To wani abu ne da ba zai taɓa gogewa a cikin rayuwata ba. Ahmad rabina ne, so babu mantawa tsakanina da Ahmad. A tsawon zamana da shi na shekara 1 da wata 6 na yi bari sau 2. A zaman aure na da Ahmad
na shekara 1 da wata 6 komai ina tuna akan Ahmad, saboda Ahmad bai haɗa ni da komai ba wallahi. Ahmad ya daraja ni, ya mutunta ni, ya bani kulawa. Fatbarakar Rahman, duk macen da ta samu miji kamar Ahmad Allah ya ji kanshi da rahama ta gode ma Allah.